Hassan Isa Bello Dambata, amma an fi sani na da Amir a harka na waka, an fi sani na da Amir. Sunana Hani Bello Ibrahim, amma an fi sani na da Hani Dini. Ba mu da karamin mawaki saboda sometimes ina ganin irin su da America da ina ne su Justin Bieber da wane ne duk suna da kananan mawaka, kuma ni sai na ga arewa ba mu da ɗan karamin mawaki. To wannan da shine abin da ya ja hankali na fara waka. Ni ma na ga arewa ba mu da karamin yaro, shi yasa na fara waka. Kuma ni gado na yi ba koya ne ba, gado ne a wajen babana. Ni da ke kallo karki mai da ni wani wawa ko kuma dolo, rannan kin bullo canan ta gaba na kika zace kin mun gwalo, halin ya sha bamban da irin naki, ba ni yin aski wannan barinki, mu da fai ɗinki wannan ɗan ba ƙara. Kano suna na gaskiya Amir Hassan Isa Bello Dambata, an haife da ne a unguwar Taroni. To gaskiya dai na samu canji sosai akan da saboda da ya Kano muke, amma yanzu ina zuwa Bauchi, Kaduna, ina zuwa Katsina, ina duk fita su Jigawa. Yanzu kai shekarun ka nawa ka fake? 13. To gaskiya ni makaranta baya hana ni waka, saboda lokacin idan ma mutane za su duba ko show idan zan je sai ranar Saturday da Sunday haka na. Wani sa'in in za mu voice ma dole ne, wani sa'in ma sai da daddare muke hakura da voice saboda Islamiyya da yamma da rana kuma zan je school. Yanzu kana JSS nawa? Yanzu ina SS2 going to SS3. Okay, going to 3 kenan. Okay, to me kake son za ka karanta a gaba? Piloting. Kai pilot kake son ka zama? Ka ce a cikin pilot din ma kawai ka dama za ka yi haɗa wani rap ɗinka da bidiyon ka.